shekarunka nawa yanzu ka tambayi kanka. Majalisan ilimi nawa kake zuwa ka zauna ka karu, ko sai dai ranar juma'a kawai kake zuwa ka ji hutuba. Matasan yanzu ma ba a jin hutuba, ana zuwa ne kawai a yi raka'a biyu ranar juma'a a je a kama harkokin da ke gabanmu. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki yana fada yana cewa shine ya ba mu dare da rana don mu yi aiki a ciki, mu tara ma kanmu lada, mu amfani wannan daman nan da aka ba mu, ko za mu gyara mu gyara, ko kuma idan ba za mu gyara ba mu bi layin da wasu suka bi. Allah ya kiyaye rayin waɗanda suka ɓata. Liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so ya tuna ya gyara, au arada shukura, ko ya aikata abinda kaman za a gode masa, ko aikin da shi zai yi ya samu sakamako ya gode ma Allah. Allah ya riga ya baka wannan daman, kana da dama yanzu. Dubanni suna makabarta. Wani malami ya ce idan ka je makabarta nan ne za ka je ka ga dream. Malam dream da Hausa me za mu ce? Mafarki. Za ka ga manya-manyan buri a zukatan mutane. Mutum ya ce nan da shekara kaza ko nan da kwana kaza ai muna sa rai za mu kai wuri kaza ko za mu tara kaza. Mu ma fa gidajen nan fa sai mun gina, motocin nan fa insha Allah sai mun hauta. To wallahi yanzu kake da dama, ba wai duniya ba wai maddiya ba, abubuwan da suka shafi rayuwar duniya, me ka tanadar ma kanka? Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wadanda kuka ba da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, rai ta duba makanta, wai ka duba makanka fa, ma qaddamat lighadin, abinda ka kaddamar magobinka. Me kake aikatawa yanzu a rayuwarka wanda zaka ce alhamdulillahi, Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarkin, mu je ranar tashin kiyama mu girba. Me ka tanadar makanka? Me kake tanada? Kana tanadar makanka abinda idan an kawo maka shi zaka kalla ne ka gode ma Allah, ko abinda idan an kawo maka shi kana boyewa kana cewa ya laitani lam uta kitabiya, kai tona dama ba a bani littafi na ba. Ka tambaye kanka yanzu kake da farag, yanzu kake da dama, yanzu kake da lokaci, yanzu kake da lafiyar da zaka kaddamar ma kanka abinda zaka je ka girba gobe kiyama. Allah madaukakin sarki zai fada ma waɗanda suka ɓata lokacin